Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsa TV. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Gardarar subscribers ɗina barkanku da dawowa. Muna godiya sosai sosai. Bariki ba shi da riba kashi na farko. Assalamu ya kake da fatan kana lafiya. Ina da kira baka ɗaukan wayata da fatan lafiya. Ina ta maka magana a WhatsApp kamar ka yi blocking ɗina da fatan lafiya ko? Ke ki kyale ni. Ba na son takura. Kin ji ni ko? Ba na son takura. Ba na so kar ki ƙara min magana. Gaskiya kam yanzu na ƙara yarda bariki ba shi da riba. Au, dama kai kin ɗauka bariki na da riba ne eh? Ke baki da hankali wallahi. Ni za ki tura wa saƙo cewa bariki ba shi da riba? Eh? Ke da mun kin ɗauka akwai riba abin da kawai shi ne sai dai a ciki a biya ki? Ka san wani abu? Kar ka damu. Ka san me yasa na ce maka haka? Shi ne ba za ka gane ba. Sai ran da aka yi wa 'ya'yanka tukunna za ka gane me nake nufi. Ke wallahi ki iya bakinki. Wallahi bakinki bai isa ya kama ni ba. Wallahi. Wallahi ƙarya ne bakinki ya kama ni. Au, da gaske? Ai ni ba baki na yi maka ba. Gaskiyar kenan. In ban da jaraba irin ta maza, mai zai saka in neme ki? Ke da baki da daɗi ko kaɗan. Ai daman abin da za ka ce kenan. Kai da in ka sumbatu kake kana cewa daɗi wayo daɗi. Wallahi kina da daɗi kin fi mata ta daɗi. Har kai ne za ka faɗi cewa wai yanzu ni ce ban da daɗi? Ko ka manta irin sumbatin da kake yi ne? Namiji kenan. Faɗin hakan ba abin mamaki ba ne. Ke a yaushe na taɓa faɗa miki haka? A yaushe na taɓa cewa kina daɗi? Ke da golden ce? Don ka faɗi haka wallahi ba za ka bani mamaki ba. Saboda an faɗa min halinka. Ke a yaushe wa ya faɗa miki halina? Ba na son ƙarya. In na maka ƙarya, me zai min? To me zai min? Ai ka san wani abu? Ai ni gwanda ni akan kai da ana taɓawa. Ba a ma yi komai ba kake sauka. Ko ka manta ne? Ba na son maganan banza. Kin ji ni ko? Ba na son maganan banza. Mai sauraro a nan muka tsaya a bariki ba shi da riba kashi na farko. A kasance tare da mu a nan shiri na gaba.